Baba Rabe Talatuwa abinda ake wa 'yan arewa abin ya munana ya kazanta cin amana yaudara ga ba zaman lafiya ga tsada abinci ga kuncin rayuwa. Babban abin tashin hankalin shine an jefa ma arewa duk wani bala'i rashin zaman lafiya kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin imani da rashin tausayi kawai suke nuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadiza Muhammad abin tashin hankalin ma shine a jihar Katsina akwai local government inda ko sallar isha'i ba su gamawa Fulani ke shigowa su harbe su da bindiga wasu a tare su a hanya wasu a bi su gona wasu a bi su har cikin gida a kashe su saboda zalunci. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo da dauki. Kai lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubakar Bashir mai shadda a sadda ka shigo masana'antar Kaniwood su waye suka yi makan tawaye. Da Salisu Yomen da su mai sana'a. Sai kuma a cikin waɗanda suka yaudare ka. Da su Nura Usaini Suwaye. Abubakar Bashir mai shadda wace shekara ka fara producing din film a masana'antar Kaniwood? Shine 2012. A matan film wace mace ce ka fi so? Fina akwai Fatima Amar sun Su waye ka taɓa samun sabani da su a masana'antar Kaniwood? Abba Miko ya kasai akwai Hafiz Bello. To su waye suka fara kulla ma sharri suka kai ka gurin 'yan sanda? Da Abba Miko ya kasai da Hafiz Bello. Wani director ne ya fara taimaka ma a sadda ka shigo masana'antar Kaniwood? Marigayi Aminu S Bono. A dalilin suwa ka samu ɗaukaka ka samu kuɗi a masana'antar Kaniwood? Dalilin Sani Danja da Yakub Muhammad ne. Duk a Kaniwood wani darakta ne ya fi kowane darakta taimaka ma ƙananan jarumai waɗanda suke so su zama jarumai manya a nan gaba. Ta Kano ba Aminu Sera ne. Abubakar Bashir mai shadda an ɗaura auren Aisha Humaira da Dauda Kahutu rarara amma kai baka je ba me ya hana ka zuwa ina ka je kuma? Ina Lagos. Amma Mun gode zan dawo kanka. Baba Dan Audu Tinubu ya ce kowa sai ya rika biya ma kanshi haraji ba yaro ba babba ba tsoho ba tsohuwa ba mace ba namiji kowa ya rika biya ma kanshi haraji. Kai la ilaha. Baba Dan Audu lafiya na ganka cikin matsala me ke damun ka? Idan kai baka san matsala ta ba in baka san abin da ke damuna baka tambaye waɗannan ai su sun san abin da ke. To yanzu me kake so a yi Baba Dan Audu? A shiga a fito min da kuɗi na da kayan gaba ɗaya wani dan ma mai kawo. To ke kin ji abin da Baba Dan Audu ya ce a shiga a fito mai da kuɗin shi da kayan da dan mama ya kawo. Wala kaya kuma? Waye kuma dan mama? Baba Dan Audu ita fa tana nuna ma bata san maganar wasu kuɗi da wasu kaya ba amma kuma ko ma dai akwai kuɗin da kayan ai na ga gidan Aminin ka ne Rabi. Akan wannan kuɗin wallahi sai dai idan mu raba gari. Baba Dan Audu da zan baka shawara ka ɗauka da sai in ce kai hakuri ka san Hausawa na cewa ana barin halak ko don kunya. Dukiya ta ce magana kuɗi yake. Gaskiya Baba Dan Audu a alamun ka zaka iya wulakanta kowa akan kuɗi. Magana ce ta dukiya ta an kwace. Baba Rabi tambaye shi da kanka. Wanne kuɗi, wanne kaya Dan Audu? Dan Audu ina jin kunyar ka. Wai dai Dan Audu ina jin kunyar ka. wai kai babara ba ko dai ka san wani abu ne dangane da kai aka haɗa baki ne aka je aka ɗibo min dukiyar nan ta. To na sani na tsaya ina maka wannan ihun ne ma. To ka bani karɓi kuɗi na. To wani irin kuɗi ne kai da baka da ta idan da baka san inda zaka zo kai hanya ba Dan Audu. Yanzu kai in ka tashi cin mutuncin ka idan ka rufe yake ni zaka ci mutunci Dan Audu. To sai yaya kai shi kenan dan Allah ya rufa maka asiri ni na dan fara tashin yar motar ɗaya guda ɗaya an je ka an haɗa baki da yarka an sayar min da motar sannan kuma sai ka shi kenan san yi shiru kullum so kashe garin na ƙasa ni wallahi ko san mu nake yarinta Allah ba maka mugunta ba. Dan Audu kullum gori kake mana tunda Allah ya mun riga arziki da an tashi magana kace na fara samu da an fara magana kace na fara samu to hasina kake mu. Gaskiya Baba Dan Audu abin da kake bai dace ba karsa wanda za ka yi ma wannan tijara sai Aminin Karabi. Wallahi in wani wurin ne aka yi min haka da yanzu kan mutum ya riga rana faduwa. Amma da duk da haka Baba Dan Audu to ko da yake ban san me dalilin ka ba. Kudi na ne fa halak malak. Jaruma ni ne baka bara din nan da ke yi wa kowa interview ina so ke ma ki bani haɗin kai in maki interview. Allah ki ga ka musu soyayya talo. Ban gane wannan magana ba daga zan maki interview ki ce sai na kawo talatalo. Yanzu da wallahi. Gaskiya ba zan boye maki ba ni da kuɗin da zan siya maki talatalo sai an jima. Baba Lami wai waye sai man Hadiza gaban sabuwar mota na ganta da ita. Masoyinta ne ba ta ko bata isa bane. Fati Washa tunda aka fara haska ki a labari na baki ba Aminu sayar matsala ko kwara ɗaya. Saboda shi ya tsaya mun lokacin da duniya kowa ya ƙi ni. Zara Diamond me yasa baki wa iyayenki biyayya ne ko baki so ki gama da duniya lafiya launi? Ai boye na kenan. Momi Gombe akwai wani aboki na shi bai da wani aiki sai ƙarya. To wallahi ya shirya yin tsirara a tsakiyar kasuwa. Rayya kin ji abin da Momi Gombe ta ce? Anya wannan ba ya ƙananan mutane bace. Turka shi. Momi kin ji abin da Rayya ta ce a kanki? Anya ɗan sunna ce a ce. What?
Raba gardama za ka iya yin fim da Sarki Ali Nuhu? Har abada. What? Har abada. Jaruma na ji raɗe-raɗin cewa daraktocin Kannywood sun ce za su daina sa mata a fina-finansu. Mun shiga uku Kuma babban abin tashin hankalin an dakatar da haska shirin labari na. Hadiza Muhammad hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da Momi Gombe daga yin fim har na tsawon shekaru 15. Rashin imani da rashin tausayi kawai suke nuna mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadiza Muhammad Aminu Sera ya ce so yake su mayyata ta shan wahala a cikin shirin labari na ƙarshe ma so yake sai kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Rabe me ke damun ka ne na ga duk ka fita hayyacin? Ban da lafiya. Ye? To wani kalar ciwo ke damun ka? Hawan jini gare ni. Allah ya baka lafiya, Allah ya ɗauke ma wannan hawan jinin da ke damun ka, amma akwai magana da dole sai na faɗa ma wannan magana. Mun abin da zuciyata za ta iya ɗauka. Baba Rabe, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, Allah ya ɗauke ma wannan hawan jinin da yake damun ka. Jaruma na ji kishin cewa Aminu Sera ya ce lalle kin samu ɗaukaka a shirin labari na, to saboda haka ya ce zai cire ki a daina haska ki kwata-kwata a cikin fim ɗin labari na. Amma dai wannan tsinanne ne. What? Aminu Sera? Tsinanne ne. Da Allah ka kawo da ɗauki. Baba Dan Audu na aro kuɗin ka naira 10,000, Allah ya sa ban takura maka ba. Wallahi akan kuɗin nan. Akan kuɗin nan. Baba Dan Audu na duka ce akan kuɗin nan, Allah dai ya sa ba gurin 'yan sanda zaka kai ni ba. Akan kuɗin nan zan iya kashe ka, Allah ka tuna da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Dan Audu. Barawo, ɗan sani, ɗan iska. Me kace? Asma'u Sani na ga Momi Gombe sai murna take saboda ganin tallar shirin haƙƙin zumunci. Tana nan sai ɗoki take ita kawai so take ta ganci. To, ai dole ne yaushe gamo. Allah sarki ban san me yasa Momi Gombe ke son ganin shirye-shiryen kamfanin Baka Bara Entertainment ba. Ko da yake ban ga laifinta ba, kamfanin Baka Bara Entertainment kamfani da suka kware wajen kawo fina-finai masu ilimi da nishaɗantarwa. Kamfanin Baka Bara Entertainment shakundum ne. Allah sarki. Jamila na gudu. To menene? Ina so in baki shawara ki maza ki garzaya kar a baki labari ki je ki kalli shirin haƙƙin zumunci domin shirin haƙƙin zumunci fim ne da ke ɗauke da ilimi, nishaɗantarwa, faɗakarwa kar a baki labari haƙƙin zumunci. Al'amin Bahari tun kafin a saki shirin haƙƙin zumunci ya samu mabiya sosai. To alhamdulillah. Allah shine abin godiya. Al'amin Bahari insha Allah za a saki wannan shiri mai suna haƙƙin zumunci a tashar mu da ke kan YouTube channel wato Baka Bara TV. Jama'a kar a manta a je a yi subscribing a danna alamar ƙararrawa sannan a yi mana liking a yi mana comment insha Allah shirin na nan fitowa mun gode naku a har kullum KB show Baka Bara. Da Sambo kana ganin zaka iya yafe ma shugaban da ya alƙawarin zai kawo ma ƙasar ka ci gaba ka zaɓe shi ka bada lokacin ka akan shi bayan ya samu wannan mulkin sai ya manta da kai kawai damuwarsa da damuwar iyalansa kawai ya sani zaka iya yafe ma wannan shugaban? Allah ya isa. Wallahi ban yafe. Oh my God. Firka shi Allah ka shiri shugabannin Najeriya in masu shiriwa ne idan ba masu shiriwa bane Allah kai ka san yadda zaka yi da su. Jaruma wace mace ce ta cin dukiyar talakawa a Najeriya? Matar shugaban ƙasa ma. Baba Rabe na ji labarin an ce Tinubu ba shi da lafiya. Gaskiya ne. Allah na gode maka. Addu'a nake yi akan wannan al'amari. Adam ya zango zaka ƙara tallata wani bacci amanin dan siyasa? Allah ya kiyaye. Ye? Adam ya zango amma fa na ga 'yan siyasan nan idan ake masu talla suna bada manyan motoci da manyan gidaje da kuma kuɗaɗe manya-manya dala ma ake bada. Haba, wani irin magana ne wannan? Allah sarki Adam ya zango na fahimci cewa kai ba tara manyan gidaje da manyan motoci bane a gaban ka ko kuma tara dukiya mai yawa ba kai wato kai talakawa ne a gaban ka. Amma abin me ka fahimci mutanen da ke tallata 'yan siyasa bayan sun tallata 'yan siyasan sun samu kujerar da suke zo ta mulki sai kuma su zara hannunsu bayan talakawa na cikin wani hali ba sa iya cewa komai saboda an cika su na manyan kuɗaɗe. Ai zalunci ne, mugunta ne. Sofa, Prince Adam ya zango maganar ka gaskiya ce domin Allah subhanahu wata'ala ya ce azzalimi baya rabauta ko shi waye duk kuɗinsa duk mulkinsa. Ni kuma na da tabbacin kasancewa ni ba mugu bane. To, Prince nan dawo kanka ubangiji Allah ya baka lafiya. Kokora mutu an ce min jin wannan matsalar da Najeriya ta ta sai ke ba shi gaba ta shawara yadda za a takura mutu Najeriya musamman ne ke. In ji uban wa? Fatiwa sha naji an ce kina cikin fantin cewar idan na ci gaba da bayyana zalunci da shugabannin arewa to an ce za a iya kama. Me amfanin naka? Gaya min amfanin ka. Amfani na shine in faɗa wa shugabannin mu cewa su ji tsoron Allah kuma su yi wa mutanen da suke wakilta a
domin kuwa kuɗi mulki ba ta hana amince kasa shagalta da duniya su cigaba da cin karansu babu baka daga sun sai kan Hadiza Muhammad ina so in maki interview kaga dan Allah ka rabu da ni Allah ya baki haƙuri amma me ya zafi ne shi ba wuta ba kar ka sake min magana kai min shiru inna lillahi wa inna ilaihi raji'un raba gardama an ce man kada mu sosai akan halin da yan arewa suke ciki wallahi akan wani al'amarin ba irin halin da ban shiga ba gabaki ɗaya na shiga tashi hankali sosai Baba Rabe wannan halin da yan arewa suke ciki ya tsananta me ya kamata ne wallahi ba za mu iya canza komai ba daga abin da zai faru ba wannan wace irin magana ce dan mai faruwa ta faru Baba Rabe wata shawara zaka ba mutanen da ke zagin shugabanni kaddara ce mu ɗauka Allah ne ya ɗora mana mu yi haƙuri kada mu yarda imanin mu ya tabu ko kuma mu taɓa ganganin da kullum ma za su ta so sa mana zuciya mai wani yawwa baba dan Audu da kaje gaida Adam zango ya ka gan shi ya zube ya furgice Lukman naji an ce man babu ruwanka da cuta da ruwana na ce da ruwana Lukman amma ba ko ina kake nuna kai macuci bane ko a ina zan iya yi na ce ko a ina zan iya yi Turkai Allah ya raba mu da cuta raba gardama na ji labarin cewa Kilishi ta bada manyan kuɗaɗe da cin hanci idan an je kotu a cutar da Sumayya Allah sarki lalle Kilishi za ta iya kai mutum wuta raba gardama kana ganin Sumayya ba ita ta yi kisan nan ba ba halinta bane